أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم نوان عربية عشرين دقيقة قوتاً المحرم إجراً النبي محمد صلى الله عليه وسلم لبو ديا دا تريه دو دا أربعين دا بيار وان دا يي دي دي دا تقوس قوتاً تقوس شكرا تدبو بيو دا عشرين دا أكمي لديا تا النبي إيسا عليه السلام. الله أبنجي إيمان جاب ورنشي أنا الدنيا دا لاهرة. Allah sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul an'ami aya ta 140 kamar yadda malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. الله تبارك وتعالى يتي منا قد حقيقة خسر الذين قتلوا أولادهم وإن دفن كشي آيين سو قد خسر حقيقة سنية حسارة كشي كشي آيين سا سوود جن أورون تلوشي قوية تا زباد تشكي سوود أورون تلوشي وانا متمي آي حسارة قد خسر حقيقة الله يشي آي حسارة ينجي الله سون كشي وانا آيين ناسو سفهم دجاهل تشيني سفهم fasaransa bi ghairi ilmin ba tare da sani ba, ba tare da ilmi na addini ba. Dadin dadawa wa harramu sun haramtar da ma razaqahumullahu abunda Allah ya azurta su da shi minal an'ami wal harfi na kayan dabbobi da kayayyakin gona. Inji Allah iftira'an 'ala Allahi don kiran ƙarya bisa ga Allah. Babu inda Allah ya haramta wata dabba, babu inda Allah ya haramta wa mata a ce sai maza. Muharramun ala azwajina ko suna haramta wa matansu. Allah ya ce duka wannan kirkiren ƙarya ne, babu inda Allah ya taɓa yin wannan hukunci. Qadi haqiqa ballu irin waɗannan mutane sun bata kuma sun fadda mutane. Wama kanu ba su kasance mukuta dina suna kan shiriya ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. نعم. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده. ولا تسرفوا. نعم. إنه لا يحب المسرفين. وهو الذي شيدي الله شيني واندا أنشأ جنات يقابو غنى كيمالا واندا كوى دا كوى ديتي دوبا كند الله يقاقا تو ذاكا غا كومي مدد إيدي الله دي باشي أبوند ديتي غنى كند يموكو نكوتي كوتي دا يانكو كوما كوتي كدو ببرني دي جرمانسا بامي نوما kowa gudun noman ne alaji haka ne ko ba haka ba amma ana ci ana sha ko da wahala dai ana ci ana sha ɗan kuwa musulmi duk wanda kaga ya zo birni ya yi gudun noma ne ƙwarai da gaske kuma anan zai labbe kuma anan zai ci kuma anan zai sha ya ci da ƴaƴansa ko da da kyar da kyar ne to sai an samu Allah sai ya bada wannan gonaki da Allah ya mana ma'arushatin akwai masu yaɗo a ƙasa wanda su ba sa bishiya su tashi sama wa ghayra ma'arushatin akwai wanda ba sa yado a ƙasa
wato su sama suke yi dawa gero masara shinkafa alkama duka sun fita su sama suke yi wake guna kabewa ire-iren waɗannan su kuma kankana da an shuka su kuma sai su labe a ƙasa geda su a ƙasa suke yado inji Allah kun ji yanda Allah ya mana gonaki wannan khala kuma yazo halitto mana dibino wanda shi sai ka daga ka cire hula kaga kansa wazar akai da shuke-shuke dai iri-iri inji Allah muhtalifan ukuluhu wanda ɗanɗanon cinsa yayi daban-daban wazaituna ya mana gonakin zaitun kuna ganin zaitun ana sai da shi war rumana da rumman karum kenan mutashabihan mai kama da juna fil launi a wajen kallon launin sa wa ghaira mutashabi amma ba mai kama da juna ba fi ta'amihi wajen ɗanɗanon sa da ka gansu dangogin su iri ɗaya ne amma kana sawa kowane ɗan itace zai baka sifar kaza ne bai alaka da kaza wajen zaki ko wajen tsami ko wajen ɗaci Allah ya ce wannan gonaki kulu ku ci min samarihi daga ƴaƴan itatuwan da suka baku gero ne ko dawa ko shinkafa ko dibinai ko ayaba duk ko goiba duk abin da aka baku idza atmara idan yayi ƴaƴan a wata ayar ya ƙara da yace wayan i kuma ya nuna wa atu haqqahu kuma ku bada haƙƙin sa ku bada zakkan abinda kuka noma yauma hasadihi ranan da aka sussuke aka mai da shi tsaba idan qara'ata bi fatahil ha'i kenan ana cewa atu haqqahu yauma hisabihi ku bada zakkan sa haƙƙin sa ranan da kuka girbe shi inji Allah tabaraka wa ta'ala wala tusrifu kar ku yadda ku yi barna an muku wannan baiwa ka gonin wa kayan gonar ka noke ka ifud da zakka kar kai haka inji Allah tabaraka wa ta'ala wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu kar ku yi barna inji Allah innahu lalle shi Allah la yuhibbu baisan almusrifina mabarnata masu barnatar da kayan su basu fudda zakkan ba amma za su je su yi aikin banza da shi su bada maroƙa ko su ba wani abubuwa ne a lalata shi a banza da duk ka shekara kana noma kana wahala maimakon ka samu aljanna da shi sai ka je ka sai wani abu daban inji Allah kar ku yi haka yace mana wa minal an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khudwatish shaytan sai yace mana innahu lakum aduwwun mubin wa minal an'ami aywa ansha'a kamar yanda yace ansha'a jannati aywa ansha'a minal an'ami haka nan ya kago muku dabbobi kuma daga cikin dabbobin hamulatan akwai mai daukan kaya hamula kai ka san raƙumi yana daukan kaya bujumi kalkalli yana daukan kaya yan kuwa musulmi wayannan nau'uka guda biyu suke daukan kaya daga cikin dabbobin da ake ci bujumi sannan raquma inji Allah tabaraka wa ta'ala sune hamula wa farsha akwai kuma wanda take dab da ƙasa su ma gonaki dabbobin Allah ya halitta mana su misalin irin waɗancan gonaki akwai masu tsawo wanda za a dora wa kaya akwai wanda suke dab da ƙasa ko hawa ba a iya yin su ma a shimfiɗe suke a ƙasa inji Allah Allah ya ce kulu ku ci daga naman dabbobin nan dai mimma razaqakumullahu daga abunda Allah ya azurta ku wala tattabi'u kar ku yadda ku bi khutuwati shaytan tsare-tsaren shaytan shaytan bai da hannu wajen halitta muku kayan noma ko kayan dabbobi don haka kar ku yadda ku zo kuna canfa wannan ku ce wane kaza wancan kaza wancan kaza Allah ya hana ku shine tsare-tsaren shaytan innahu lalle shi shaytan lakum a gare ku aduwwu maqiyyi ne mubinu mai bayyana kiyayya mai son ku shiga wuta yace mana thamaniyata azwaj min ad-da'ni ithnain wa min al-ma'dhi ithnain yace mana qul adh-dhakarayni harrama am al-unthayayni amma ishtamalat alayhi arhamu al-unthayayni yace nabbi'uni bi'ilmin in kuntum
صادقين دبوبين da yayi mana Allah ya ce ya halutta mana famaniyata azwaji nau'uka guda takwas sai ku riga kirgawa kamar yanda Allah ya faɗa minan ba'anis naini daga bangaren tumaki akwai kashi biyu akwai rago da tinkiya wa minal ma'adis naini daga bangaren awaki akwai kashi biyu akwai akuya akwai bunsuru kul Allah ya ce annabi ka gaya musu daga nau'in dabbobin nan adzakaraini mazajin guda biyu na ragon ko na bunsurun harama ai harama Allah Allah ya haramta amil umtayaini ko dai matan guda biyu da tinkiya da akuya a ina Allah ya haramta su amma stamalat alaihi arhamul umtayaini ko dai abinda mahaifansu suka tattara akan su ƴaƴan ciki Allah ne ya haramta Allah ya ce nabbi'uni masu canfe canfe ku bani labari bi ilmin amma da ilimi daga Allah cewa Allah ya haranta wancan ya haranta wancan alittabi na kaza da Allah ya saukar in kuntum in kun kasance sadiqin masu gaskiya ne alama ta kununa akan abun da kuke faɗa sai ya ce mana wa minal ibli ithnain wa minal baqar ithnain qul adzakaraini harrama اشتملت عليه أرحام الأنثيين يتمنى أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين wa minal iblis naini an gama tumaki da awaki an samu kashi hudu wa minal iblis naini daga bangaren raquma akwai kashi biyu akwai taguwa akwai amali wa minal baqari daga bangaren shanu naini akwai nau'i biyu akwai bujumi akwai saniya qul annabi ka gaya musu wannan nau'ukan dabbobi adzakaraini mazaje guda biyu da na bujumi da na taguwa din abinan taguwa ko amali din shine a harama Allah ya haramta amil untayaini ko mazaje guda biyu taguwa da saniya amma shtamalat alaihi arhamul unsayaini ko kuma abinda mahaifansu suka tattara akai suka fito da shi ƴaƴan shine Allah ya haramta am ko kuwa kuntum kun kasance shuhadaa kuna da shaidu kuna da dalili kuna da hujjoji idhi wasakumullahu bihadha a lokacin da Allah ya buku wasiccin cewa wane kaza haramun ne abu kaza haramun ne an haranta wa mata sai dai maza su ci Allah ya ce fa man awlam ba mafi zalunci a duniya mimman iftara ala Allah kadiban kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya jingine ya ga Allah Allah bai ce bai ce Allah ya ce Allah bai ce haram bai ce haram Allah bai ce halal bai ce halal to ba mafi zalunci irin wannan inji Allah tabaaraka wa ta'ala li yudillan nasa suna yin haka don su badda mutane bi ghairi ilmin ba tare da sanin addini ba inna Allah lalai Allah la yahdi bai shiryar da alqawma mutane azzalimina wa'anda suke azzalimai mushrikai masu canfe canfe Allah baya shiryar da su sai yace mana la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yata'amu yace mana illa ay yakuna maytatan aw laman masfuhan aw lahma أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باج ولا عاد فإن ربك غفور رحيم قلت يا موسى يا رسول الله يا نبي الله النبي محمد كينا صلى الله عليه وسلم kace da su la ajidu ni kan annabi muhammadu ban samu fi ma uhiya ilayya cikin abinda aka min wahayinsa zuwa gare ni min alqur'ani na wannan alqur'ani
muharraman abinda aka haramta shi ala qa'imin akan wani abinci ya ta'amhu da wani tun zai ci illa an yakuna mai ta kan sai din ya kasance mun shi aw da man masfuhan ko kuma jini wanda kaifi ya fito da shi kuna ga an yanka jini yana fitowa ko to sai dai irin wannan jinin haramun ne aw lahma khinzirin ko kuma naman alade haramun ne fa innahu rijsun ay fa innahu haramun dukkan su wayannan haramun ne shine rijsun aw fiskan ay aw zabahan ko ni yanka da aka uhilla aka daga sauti li ghayrillahi bi aka kira wani Allah ba aka yanka shi shi ma haramun ne annabi yace ban samu wani abun da aka haranta ba in ba irin wayannan ba fa mane bi urra duk wanda ya bukatu ghayra bagin ba azzalimi ba mai cin zalim mutane ko musulmi ko abun da ya kama da wannan wala adin ko ba mai ketare iyaka ba ya tafi yayi fashi ko ya kashe wani ya dauki kayansa to fa inna rabbaka yati in dai ba mutum bi wannan ba in ba azzalimi ba in ba dan fashi ba mai saba wa Allah ya samu mushe yaje yati in yunwa ta takura shi inna rabbaka lalle ubangijinka gafuru mai gafara ne rahimun mai jinkayi ya raba ka da yunwa don kar ka mutu ga mushe adali ba abinci ga yunwa ta mada maka Allah ya ce yanka ka gasa ka ci ka tafi ka bar shi wannan ba rahama bace daga Allah kun ji abin da ubangiji yayi mana amma in ba wayannan ba Allah bai yadda a ci mushe ba yan uwa musulmi ashe kenan dabbobi Allah ya riga ya mana wanda zamu ci ba ku taba jin an ce shanu sun kare ba ku dubin da ke diba su ana yin yamma da su ba ku taba jin awaki sun kare ba ba ku taba jin an ce abinan raƙuma sun kare ba to me kai ka cin kare hagan shi don Allah me kai ka cin kare dole kana ce sai ka ci kare kai ka fara kazami ha ba dan uwa musulmi ka bi littafin Allah ya baka tabtaccen abu shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ne yana ce yuharrimu alaihimul khaba'itha ayan daga baya ta faru wa yuharrimu alaihimul khaba'itha wa yabau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim annabi Muhammad ya zo ya haramta duk abu kazami annabi Muhammad Allah ya ce ya zo ne ya haramta muku shi to me kai kana ce sai ka ci kare ai ai ba kai ka fara da Allah kaje ka ci kare kana kallo kai ba an gasa ba ha ba kai ba warje ba ka ci kare kai do Allah mala ko doki eh abba mala Allah ya kare mu ga dabbobi masu tsafta samaniya ta azwajin yace Allah yace na muku nau'o'i guda takwas sai da ya kirga su kuma ya kama sunan su to ina ruwanka da saura ka ci wannan din da bai kare ba kuma ba zai kare ba har duniya ta tashi ya kuwa musulmi Allah ubangiji ya kare mu Allah yace menene wa 'alal ladina hadu harramna kulladhi zufur yace mana wa minal baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalada bi'ad yace mana zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqu wa 'ala alladhina hadu su kuma yahudawa Allah yace harramna kulladhi zufrin mun haranta musu duk abu mai farce hadara kumi shi ma yana da irin wannan abun din duka mun haranta musu duk abu mai farce da tsuntsu mai farce da duk abu mai farce Allah ya ce mun haranta musu shi kumba hadda agwagwa hadda wannan baka din duka gaba daya Allah ya haramta musu wa minal baqari daga cikin shanu kuma Allah ya haramta musu wani abu wal ganami daga cikin tumaki Allah ya haramta musu wani abu yace da shanu da tumaki kuma yahudawa harramna alaihim shuhumahuma mun haramta musu kidin saniya da kidin tinkiya ba Allah shine mai harantawa ba illa ma hamalat zuhuruhuma
sai dai kidin da bayan su ke dauke da shi yana gaure da naman nan wannan mun yadda su ci awil hawaya ko kuma kayan ciki aw makhtalaqa bi azim ko abin da ya gaure da kashi ba za ka iya riba su ba wannan an yadda su ci ai malan harantawa sai Allah su kuma ba wai abun ne haramun ba a'a Allah ne ya haramta musu bi ba'ihim saboda zaluncin su saboda warware alƙawarin su saboda sabawa Allah da suke Allah ya musu haramun wannan kamar a ce kana tare da abu sai aka ce an maka takunkumin sa dashi halal ne gare ka amma an ma takunkumi in kace za a kama ka ko kuma in kace kai sako shine aka musu amma abun halal ne amma saboda sabawa Allah da suke da saba alƙawari Allah yace zalika ko wancan haranta da muka jazainahum mun saka musu bi ba'ihim bi zunubihim saboda yawan tafkalaifin su wa inna lillahi mu Allah la sadiquna ala ma naqulu mu masu gaskiya ne akan abin da muke faɗa yahudawa haka muka musu yan uwa musulmi yace mana fa in kadzabuka fa qur rabbukum dhu rahmatin wasi'a yace mana mala wa la yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin fa in kadzabuka qawmuka kenan annabi muhammadu idan mutanen ka sun karyata ka yo mala akwai abu haushi mana dan aikin Allah yazo da littafi daga Allah yazo ya faɗa maka kace ƙarya yake malam babu haushi yace to faqul ka faɗa musu rabbukum du rahmatin ubangijinku ma abocin zuba rahama ne duk wanda ya san ya ƙaryata annabi Muhammad ya tuba Allah yana da rahama zai gafarta masa gaskiya ne kuma rahamar wasi'atin mailwaciya amma fa wanda yake ya tuba daga ƙaryata annabi Muhammad da alqur'anin nan idan Allah ya turo azaba wala yuraddu ba'asuhu ba'a iya juyar da azabansa a ce ka koma anil qaumi game da mutanen nan almujrimi ne masu laifi irin waɗannan in dai Allah ya sako musu ita ta same su ba mai kariyanta yace mana sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay yace mana kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana yace qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana na'am in tattabi'una illa az-zanna wa in antum illa takhrusu sayaqulu alladhina asharaku da sannu wa'anda suke mushrikai masu shirka wa Allah tabaraka wa ta'ala za su ce law sha Allahu da Allah ya ga dama ma ashrakana aida ba mu shirka ba wala aba'una da ubanninmu ma ba su shirka ba wala harramna min shay'in kai ba da mu haranta ba wani abu da Allah ya halatta ba Allah ya ce kadhalika kamar yadda kaji suna fadan nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kadzdzaba alladhina min qablihim haka wa'anda suke gabanin su suka ƙaryata manzonnin su da littafin da manzonnin suka zo hatta zaqu ba'sana har suka dandani azaban mu inji Allah kul ka fada musu hal indakum min ilmi shin a cikin wannan abubuwa da kuka yi na shirka da haramtawa da kuka yi da abinda ubanninkun nan suka haramta hal indakum min ilmin kuna da wani ilimi da kuka zo da shi daga Allah wanda ya saukar muku abu kaza haramun ne in kun shirka da Allah babu laifi kuna daidaita Allah da gumaka idan akwai ilimi fatukhrijuhu lana ku fito mana da shi ku karanta mana daga Allah Allah yace in tattabi'una ba komai kuke bi ba a irin wannan illa zanna sai dai zato kawai karda wa in antum ba komai kuke tafiya akai ba kuke fada illa tahrusuna sai kada ai tattabi'una kuna ƙaryata Allah kuna ƙaryata manzon Allah sai yace mana qul falillahi alhujjatul baligha yace mana malam falau sha'a lahadakum ajma'in qul kadaya musu shirkan da kuke yi ƙarya ce canta-canta da kuke yi ƙarya ce haramta kayan gona da dabbobi da kuke yi duka gaba ɗaya ƙarya ce
فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةُ حُجَّةُ إِسَسِيَا وَنْدَ ذَاتِ إِسَ مُؤْمِنِ دَغَ اللَّهِ تَكِي دَ زَارَنْ أَنْ چِي اللَّهِ يَا چِي كَذَا مُؤْمِنِ بَيْ دَ سَوْرَنْ جَا يَنْ قُوَى مُسْلِمِ يَا يَرْدَ يَا مِيكَ وِيَا وَلَوْ شَاءَ دَ اللَّهِ يَا غَدَامَا لَهَدَاكُمْ دَ يَا شِرْيَ دَكُو أَجَمْعِينَ بَاكِي إِيَا بَذَا أَسَامُ كَافِرِي بَا بَذَا أَسَامُ زِنْدِيقِي بَا بَذَا أَسَامُ مُنَافِقِي بَا دَ دُمْ مُسْلِمِي زَا أَزَمَا كَوْ مَاسُ بِنْ اللَّهِ إِنْ دَ اللَّهِ يَا غَدَامَا هَكَا sai ya ce mana qul halumma shuhada akumul ladina yashhaduna anna allaha harrama hadha sai ya ce mana fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wala tattabi ahwa alladhina kadzabu bi ayatina walladhina la yu'minun na'am والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا موسى إذا كنت عند كنت ديني هلوم شهداء أكون قزود أبو كان شهيدا أبو كان تاريا الذين وإن يشهدون ذات إيشبا كفا مكو شهيدا anna allah lalle allah harrama hada ya haramta wannan abun da kuka haramta fa in shahidu annabi muhammad idan sun shaida to allah ya sa a mizani fa in shahidu idan sun shaida fala tashahadu ma'ahum annabi muhammad kai karkai shaidan tare da su don abun da suka fadan nan gaba dai babu wanda allah ya fada ba wanda allah ya umurce wala tattabi ahwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama allah ya ce kada ka bi son zuciyan alladhina kadzabu bi ayatina wa inna suqariyata ayoyin dama Allah yana jin haushin masu qariyata masa ayoyi walladhina la yu'minuna bil akhirati wa inda ba sa yin imani da ranan karshe kawai wasu yadda za a mutu kasa ta cinye mutane Allah ya tada mutane ayi hisabi yan aljanna su tafi aljanna yan wuta su tafi wuta wanda ba su yadda da haka bane kawai wa hum bi rabbihim ya'diluna suke daidaita Allah da gumaka ko suke daidaita Allah da mutum dan uwansu su bautawa Allah su bautawa wani su bautawa Allah su bautawa gumaka wayanda ba sa imani da ranan karshe ne kadai suke daidaita Allah da gumaka dan uwa musulmi sai ya ce mana qul ta'alu atnu ma harrama rabbukum alaykum ya ce mana mal alla tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana ولا تقتلوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم لعلكم تعقلون قل الله ياتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم دنگاتن الله ke Allah sai yace masa kace musu ta'alau kuzo atal in karanta muku ma harrama rabbukum abunda ubangijin ku ya haramta alaikum akanku ba annabin ne ya haranta ba Allah ku ne ya haranta muku farko Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'a kar ku hada shi da komai wajen bauta kadai tashi wa bil walidaini ihsana ai wa asinu bil walidaini ihsana kuma ku kyautatawa uwa da uba ihsanan kyautatawa wanda duk mutumin da yake kyautatawa iyayensa yana da hali kuma da gangan to Allah zai shiga tsakaninsa da aljannansa ba za ba ta shiga aljanna ba uwa da uba wanda duk ya walakanta su da gangan kuma ya ki taimaka musu da gangan yana da hali har aka koma wajen Allah a wannan sha'ani to Allah zai shiga tsakaninsa da aljannansa to Allah ubangiji ya bada lada Allah shi biya Allah ba zai bar shi ya shiga aljanna ba dan kuwa musulmi don haka wa asinu bil walidaini ihsana ko kyautatawa uwa da uba mahaifa ihsanan kyautatawan gaske ba su da lafiya kalima musu lafiya ba su da abinci ka ba su ba su da sutura ka yi musu ba su da wurin zama ka ba su duk abun da ya kamata na tallabawa da zakai da Allah ya baka iko kai wa uwa da uba
idan kana da shi kaki to ranan kiyama za ka ga tashin hankalin da ba ta gani ba yan uwa musulmi don haka Allah yayi umurni a kyautata wa uwa da uba kuma a rika musu addu'o'i koda bayan sun mutu wala taqtulu kar ku kashe auladakum ya'yanku min imlaqin min khashiyati faqarin don tsoron talauci kar ku kashe su saboda wani ba zai arziki ba sai dan ne zai zo ya arziki ya dauko shi ba taba gani ba an sha gani mala eh jakin yana gida za a ce aje jakin yanzu marsandi zaka hu eh kore kaga tsoho ya zo maimakon ya fara sa kafa sai ya tura kai kafafuwan duka biyu suna baya da haka zai kare shi shiga ba iya ba lokaci kuma da zai hauta ya zo eh da yayi arziki to wannan in ka kashe shi ba kai asara ba ta so da Isra'i tace inna qatalahum kana khati'an kabira kashe su babban kuskure ne yan kuwa musulmi to Allah ya hana yace kar a kashe yaya don tsoron talauci kai ta tara sun in ma zaka tafi a talauci dai wani zai arziki daga baya yace baki jama'a yan kuwa musulmi Allah yace nahanu mu Allahn da kuka gani muka halucce ku da yayan ku narzuku kun muke ciyar da ku wa iyahun da kuma yayan za ka ga wasu ƴaƴan ba za su yi arziki ba amma iyayen sun yi arziki za su samu arziki ƴaƴan su samu arziki a ƙarƙashin iyaye ayan Isra'i kuma tace nahnu narzuqukum wa iyyakum ƴaƴan za mu azurta ku zo ku ci arziki to in an kashe juna ko ne ana yi sai an kashe juna ai kaga an yi mutuwan kasko ƴan kuwa musulmi Allah ya ce wala taqrabul fawahisha kar ku yadda ku kusanci alfasha dina liwadi chacha madigo cha abin nan duk abin da Allah da cin naman mutane ma zahara minha duk abin da ya bayyana daga ita alfasha inji Allah wa ma badana da abin da ma ya buya daga alfasha Allah ya kar ku kusance shi wala taqtulu kar ku kashe annafsa wannan rai allati harraballahu wa Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqq illa bi qatalin nafs sai in ta kashe wata shikenan kisan da Allah ya yi a Qur'ani kenan daga baya duk kisan da aka yi wa mutane shi shigi aka yi Allah sai ya saka ranan kiyama wannan dai da ya kashe mutum da gangan Allah shi kai ya yanke masa hukuncin kisan a kashe shi wala taqtulun nafsa kar ku kashe ran nan allati wacce harrama Allah Allah ya hana a kashe ta illa bil haqqi sai in ta kashe wata zalikum duk abinda aka faɗa muku saman nan wasaqum bihi Allah wato shine wanda Allah ya muku wasicci da shi karbi la'allakum ta'qilun likai ta'qilu awlallahi ta'ala don ku lura ku hankalta da maganan Allah da madaukakin sarki sai yace mana wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ akwai malam Suleiman mai bulawus ko nan masallaci ranar juma'a ne zai in an tashi masallaci za a daura wa yashi aure ko nan masallaci haka ana gayyatar dukkan musulmi Allah ubangiji ya sa ai zaman lafiya Allah ya kade fitina mijin Allah ya hore masa abin da zai rike ta kuma Allah ya sa ta masa biyayya iyayen Allah ya ba su halin da za su aurar da ita Allah ubangiji wanda duk bai samu ba Allah ya bashi Allah ya kai mana muwafaka yace mana mi malam Musa wala taqrabu malal yatimi kun ga Allah ya ce annabi yazo a haranta karanta mana duk abin da ya haranta gare ni yana cikin karanta ban kenan wala taqrabu malal yatimi kada ku kusanci dukiyar maraya bil akali wal fasadi da cinye ta da barnatar da ita illa billati hiya ahsan sai na za ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanyar nan mafi kyau ku rene ta ta yi ta bunƙasa har su balaga
hatta yabluga ashuddahu har marayan ya kai girman sa ya kai baladan sa ya kai hankali da zai iya gyara al'amuran sa sannan ka danka masa dukiyar sa wa auful kaila kuma ku cika mudu ma'auni mudu mudu wannan ba su keli mudu ana ce local government ko tiya to su ake magana da su idan za ku auna to ku rika cika su kar ku tauye wani mizana ku cika au na sikeli bil qisti da adalci banda karkata sikeli banda karkata kwano mai karkata sikeli da mai karkata kwano ranar kiyama za a shiga tsakanin su da aljanna kaje so ta tafifi ka gani yan uwa musulmi la nukallifu nafsan Allah yace duk dokan da muka babu ƴaƴa muka ba ƴaƴan adam kula la nukallifu nafsan mu Allah ba mu dorawa wata rai wata doka illa wus'aha sai wanda za ta iya yi gaskiya ne in kaga ba ai fato da gangan ne ko wa idza qultum idan za ku yi magana za ku yi zance malan akan musulmi akan wanda ba musulmi ba akan masoyinku akan makiyinku fa'adilu ku yi magana da adalci wa di gaskiyan al'amari akan su walau kana zaqur ba koda ma abocin kusacin ka ne in ba shi da gaskiya ka ce ba shi da gaskiya yan kuwa musulmi malan kun yi adalci na Allah kuma wa bi ahadillahi da alkawarin Allah nan da ake fada muku kullun aufu maza ku cika inji Allah zalikum wancan duk abunda ake fada muku anan sabafa wasakum bihillahu abunda Allah ya muku wasicci da shi kenan la Allah kun tadhakkaruna likai ta'idu don ku wa'azantu sai yace mana wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u yace mana wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili sai yace zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun wa anna hadha alqur'ani kenan wannan alqur'ani da kuka gani ana gogarmayya da shi ana ja'ija da shi ana zagin masu shi sirati Allah ya ce to ni shi ne hanya ta mustaqiman kuma mai kekiya babu karkata babu sabani a ciki babu hayya babu wani magudi a ciki inji Allah fattabi'uhu masa ku bi shi kun ji lamirin ya dawo fattabi'uhu masa ku bi shi shi alqur'ani wala tattabi'u subula kar ku bi hanyoyi daban-daban wa'anda mutane suka tsakkara muku wancan ya tsara nasa daban wancan ya tsara nasa daban wancan ya saba ba wancan ya zagi wannan ya ci butuncin wannan kar ku bi wannan hanyoyi inji Allah idan kuka bi irin wannan hanyoyi kuka saki wannan qur'ani mai wannan hakuri bin su fatafarraqa bikum zai raba ku da an sabilihi daga hanyar Allah inji Allah zalikum wancan duk abun da ake fada muku inji Allah wasakum qaybihillahu Allah ne yake muku wasiya da shi la'allakum tattaquna don ku kare kanku daga shiga hanyoyi irin waɗanda da zai ba ku sai ya ce mada amma ataina musal kitaba tamaman 'alal ladhi ahsana wa tafsilan likulli shay na'am احسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمه لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون الله تبارك وتعالى يتي وهذا wannan kuma littafin da har yanzu alqur'ani kitabu summa ataina ko musa alkitaba sannan bayan wannan sai muka ba annabi Musa alaihi salam alkitaba littafi da ake kiransa at-taura kuma littafin tamaman cikakke ne ya kunshi dukkan addini da za su yi kuma mun ba shi ita alal ladhi ahsana akan hanya mafi kyawu halal yi kabari wa tafsilan likulli shay'in at-taura ita ce bayani ga dukkan komi min amri dinihi min al'amarin addininsu wa hudan at-taura shari'a ce min ad-dalalati wanda zaka kubutar mutun daga bata wa rahmatan at-taura
rahama ce wanda za ta kubutar da mutum min al'azabi daga azaba gaskiya ne la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minu domin su yi imani su sakankance su yi daga muwa ubangijin su za a mutu za a tashi sai ya ce mana وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون الله يأتي وهذا وننكما القرآن كنا كتاب ونئر للتاكين نكرة لتعظيم شأنه أنت ونئر للتاكين ما لم يأبو ما ماجي يأبو مؤجزة Allah ya ce anzalnahu muka saukar da shi zuwa gare ka ya rasulullahi mubarakun wanda aka cika shi da albarka albarkan da kake nema ko to neme ta a wajen alqur'ani koda Allah ya barka nan kana shan wahala a lahira ɗan aljanna ne kai ko albarkan da yafi wannan fattabi'uhu mazaku bishi wannan ku ji umurni fattabi'uhu mazaku bishi ba a ce fattabi'uhunna ba ba za ku bi su ba ashe duk abin da ka dauka ka gwama kai ka sa kanka Allah aka shirka ai shine asalin ma shirka to wannan fa na Allah ne ka dauko na mutum ka hada ka ce daidai ne kuma kai ka dage dantse ma sai ka kafurta ni akan na mutum don na rike ni Allah to akwai shirkan da yafi wannan ne Allah kan ya ce fattabi'uhu dafa maza ku bi shi shine ma nan far wattaku ku kiyaye sabawa alqur'ani la'allakum turhamun don a tausaya muku ku samu aljanna in kiyama ta yi yace man amin anta qulu innama unzila alkitabu ala ba'ifatayn min qablina wa in kunna na'am وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِمْ لَغَافِلِينَ الله yake bare dalilin da ya bada alqur'ani dalilin da na baku alqur'ani inji Allah kenan an taqulu aili kaila taqulu don kada ku ce in an tada kiyama ga gaban Allah ku ce wa Allah innama unzila alkitabu ai Allah lalle an saukar da littafi ala qa'ifataini akan yankin kungiyoyi guda biyu yahudawa da nasara an ba su attaura da linjila min qablina kahumu mu ba ba mu komai ba wa in kunna lalle mu haqiqa mun kasance an dirasatihi dangane da karanta attaura da linjila la ghafilina bu musani ba kahumu zo ma ba attaura ba injila duk gaba ɗaya sun wuce don haka gashi ba a bamu namu ba to Allah ya yanke hangari ya baya yace gaban au taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum sai yace mana fa qad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudaw wa rahma yace فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَصَدَفَ عَنْهَا سَنَجَزِ الَّذِينَ يَصْدِفُونَ أَنْ آيَاتِنَا سُوءَ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ أو كوكوا تقولوا أي أو لا تقولوا دون كده كوشي law anna unzila alaina alkitabu mumma lalle da an saukar mana da littafi kamar yadda aka saukar da attaura da linjila akan yahudu da nasara to ƙarya ta ƙare an saukar da alqur'ani ku ce wa Allah lakunna ahada minhum mu da an saukar mana mumma da mun kasance mun bi su shari'a to an saukar sai ku zo ku shari'a fa qad ja'akum bayyinatun min rabbikum lalle haqiqa hujja ta zo muku daga ubangijinku shine annabi muhammadu shine alqur'ani wa hudan kuma wannan hujja shiriya ce wa rahmatun kuma rahama ce man azlamu ba mafi zalunci mimman kazzaba bi ayatil lahi kamar wanda karyata ayoyin Allah ko kuna ba kwan da fi zalunci Allah ya yi shi da yi Allah ya turo ayoyin ya ce ƙarya yake ba wanda fi zalunci wa sadafa anha kuma ya kauda kai daga ayoyin Allah Allah ya ce ku shiru sanajizil ladina yasdiquna an ayatina
da sannu zamu sakan kama duk waɗanda suke juyawa ayoyin mu baya me zamu sakan ka musu Allah ce su al'azabi mugwar azaba bima kanu saboda abinda suka kasance suke yi yasdikuna na kaucewa ayoyin alqur'ani lokaci yayi ko malam Musa ya ce lokacin tashi yayi abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sarakin kwa musulmi Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ubangiji ka zauna da ita lafiya ka cire wannan fitintunu wannan matsayi da ake ciki Allah ka yaye mana ka kawo walwala da wadata haka nan karkuwar mu Nijar kasar Nijar muna mata addu'a da fatan alkhairi Allah ka kade fitina a wannan ƙasa Allah ka kade fitina a wannan ƙasa Allah ka zauna da su lafiya wadanda duk aka rike su a ƙarshen wannan abu Allah ubangiji ka sassauto su ka sako su ya Allah Allah ubangiji ka zauna da su lafiya ka kare fitina a wannan ƙasa ta su Allah ubangiji ka sauka da walwala da wadata a wannan ƙasa ta su Allah ka kare su daga yaki albarka alqur'ani ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين